Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake sada da ku a cikin wannan shirin namu da muke kawo muku rana wata yau duka. Mun an ce muku karhe 9:30 ta yi, muna tare da ku sai karhe 10:30. Tambara ina kwana tana ma kowa da kowa ina kwana wanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci. Alherin ranar yau muna fatan shi, shirin da a ciki Allah ya raba mu da shi. Muna fatan kasar mu ta Nijar Allah ya ba mu kwanciyar hankali da lumana, ya ba mu, ya bude muna harkokin mu wanda suke bidan halaliyar su duka Allah ya bude da sa'a. Muna fatan wannan zabo karo na farko da aka yi shi cikin koshin lahiya da kwanciyar hankali. Muna fatan wannan karo na biyu da za a yi shi na zaben shugabannin kasa, muna fata a yi shi da cikin kwanciyar hankali, ya zamanto kuma an yi shi yanda kowa yake jin daɗi da shi wannan zaben. To madalla, ya kamata kuma mutane ya zamanto an hito an bauta ma kasa, tun da yau abin da duka ya samu kasar mu ta Niger ya zamanto Niger guda ce, ba mu da wata, kenan ya kamata abin da duka zamu yi ya zamanto mun hito kanmu da kwalkwatan mu, ya hito mun zo mun yi tsabe, Allah ya muna zabi na adali na gari. To madalla, a haka ne shirin tambara ina kwana na ranar yau. Kun sani dai abin da duka muke cewa dai kullum dai muna fata, muna addu'a mu da muke yi ta fata wanda duka bisu da lahiya Allah ya koro musu da sauki, wanda suke da lahiyan kuma Allah ya kara musu, masu jiya mara lahiya Allah ya baku kokarin da kuke yi, tunda wannan aikin lada ne. Wannan kuma sai mai sa'a kan samun shi da mai hakuri, dan shi kullum muna fatan masu jiya mara lahiya Allah ya baku hakuri cikin wannan aiki da kuke yi. Muna fatan masu da armi Allah ya hore, Allah ya bada nagari, wanda suke zamna cikin dakunan armin su kuma Allah ya bada zaman lahiya da lumana da aihuwa mai albarka. Muna fatan wanda duka suke maya bisa kan karhen nasara Allah ya raba lahiya, Allah ya sa gama da karhen nasara lahiya. Wa'anda suke bidan aihuwa Allah ya hore ya bada nagari, wanda kuma suka aihu diyan na zamna Allah ya sa karin musulmi da suka aihu diyan ba su zamna ba Allah ya sa albarka cikin uwayensu. Muna fatan da duka suka riga mu gidan gaskiya Allah ubangiji ya sa can tahiyya musu nan kwanciya hutawa, sabo kushewa da tsofo kushewa. Muna fatan Allah ya raba su da azaban kabri, Allah ya ba su kenan tufidausi. Mu da muka yi saura Allah ya ba mu sadakan la ilaha illallah da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alheri wanda duka suke bin mu sau da kawa cikin wannan shirin mu na ranar yau. To madalla, kun sani dai shirin tambara ina kwana shiri ne da bisa kan zamantakewa arme, kuma abubuwa da yawa mukan kawo shi bangaren mata da na maza. Haka ne kuma abin da yake shahan yanayin abin da muke ciki duka muna ɗauko shi cikin wannan shirin namu. Muna muku fatan alheri masu kiran mu, wanda duka kuke ba mu kuma shawarwari na gari, Allah shi bar mu tare. Wanda suke can Tilberi muna jinjina muku, Tawa, Agadez, Zandar, Difa, Maradi, inda duka kuke, Dogon Dutse, inda duka kuke kiran mu, Kwalo da kuke kiran mu da surtunan babban birnin Yamai, muna jinjina muku. Mance ba wanda duka suke nan Masama a madadin yanzu suna sau da kafa suna kallon mu, kuma muna jinjina muku. Wannan shirin na shekaran jiya kun sani dai yanda muka yi shi, mun yi shi ne bisa kan suturan mata, mace a musulunci yanda take sutura, da ya kamata ta yi suturarta, mun yi shi. Kuma gaskiya mutane sun tsoma bakin su sarai ma, da har ya kai aka kare ana ta kiran mu bisa kan lambobin mu, ana ta tambayan mu ya kare, muka ce ya kare. To ku yi muna afuwa, shiri ba mu cewa mu zanka dora shi, amma akai muna tunatar sa mutane, insha Allah Allah ya bamu rayuwa mai tsawo da zamu ta kawo muku shirye-shirye iri-iri, kuma haka ne sha'anin duniya yake. To madalla, wannan shirin da zamu kawo muku ranar yau shiri ne bisa kan zamantakewa arme, musamman in mun doka rayuwar mata, bisa kan mata ne muka doko yau, amma bai hana abun da yake shahin mata ai ya shahi maza. Kenan abun da duka aka ce bangare biyu, hannu biyu ke shudayen juna. In an ce bangaren mata aka doko, to dole sai na maza ya shigo, tunda ba mu iya cewa in mun yi mu doko kuma na mazan, amma ana iya sa su tare ga wanda yake iya bada amsa abin ga ya bada ra'ayin shi cikin shirin namu na ranar yau. Lalle in an ce rayuwar arme bautawa ne, bauta ne gaskiya, ya kamata a ce ibada ne kuma da zaka zo ka yi rayuwar zama arme. Dan haƙuri ne, dan shi kaka ganin in an ɗauki amarya an lulluɓa an ce ki yi haƙuri, haƙurin nan da zaki sai ki an sace ce ina son shi, tana sona, iya sona, ina son shi, me ya kai ko wajen ku ta ba mu haƙuri. Mun yi haƙuri da junanmu, to haƙurin nan da ake faɗi sai ka tahi ne zaka ganin shi. Ga mai hankali sai ka tahi ne zaka sani lalle abubuwan da aka ce maka zaman hankuri, soyayya daban take, rayuwar zaman arme daban take, kuma duka abu ne da kake doka, leson ne da zaka doka, na gidanku daban, na gidan arme da zaka doka kuma daban. To dan shi ne yau in kun diba a tsakan mu, a diba dai abun ga cikin Niger ga tamu, musamman in mun doki babban birnin Yamai, arme ana yin shi
baka wa shekara ba ta mutuwa baka ga yarinya ba a ce ta safka ta zo ta rabu da gida aikin armenta. To me yake kawo haka? Gaskiya ya kamata ga wanda suke son su yi armen na arme ba dan abun wasa bane, ba wasan yara bace da zaka zo ka ɗauki kunkuna ka zo ka zamna ka ce a'a ni nayi tuwo ni nayi miya. A'a, ya kamata mu komo ga hayyacin mu san abin da duka muke so, abin da ka san baka tashi yin shi ba, baka san shi kashikan shi ba, baka san menene ya kamata ka yi ba, ya kamata ka ka tambaya da kyawu, ba dan kaga wani abokin ka yayi baka ce ni ma arme zan yi ai bai hini ba, musamman kun baka san menene cikin wannan arme ba. Ko kuma ke yarinya kina son ki arme kuma ke san da lalle biki shirya ba dan armen nan, ke armen nan ke yi shi ne dan wance ta yi, ko kuma ke ma an kama wance haka ni ma bari in ci a kamin haka tunda ina da wanda zai kamin haka in zo in ta in yi dan in yi arme, ko kuma azanta in yi arme ne don kuma in yi kwana biyu in rabu in komo kuma in zo in zamna in sheda tabar mashedanci. A subhanallah, ya kamata gaskiya mu komo ga hayyacin mu, musamman yau shirin da muka ɗauko bisa kan mata. In an ce weekend samdi dimash, da kwai matan da ba su ini gidansu kullum suna cikin aiki, sai in an ce samdi dimash kai ma mijinka iyalan samdi dimash me ya kamata ku yi don ku dada ma rayuwar ku daɗi, ku samu ku yi nishaɗi, ya zamanto ku zo ku zauna yaran ma su san da lalle weekend ne gare su, an yi abinci mai kyawu, an zo an zamna ana nan ku ini gida, ku zo ku canje biyo, ku zo ku zamna ku san mi yanka ke so mi matanka ke so. Amma ya zamanto samdi dimashi in nan mun ɗauki arme da wasa, kai ka tahi ka ini tun da safe ka ta ka bar gidanka tun kari baka komo ba sai tsakan dare, ke kuma ke ɗauki duniya ke sa ga ranki, ke ma ke ce shi ma in bai ya zama aini ma dan me zan zamnawa, bari in tashi ni ma in tahiyata, ina da arme ina da fayandi, ka tai wurin fayandin nan ke tahi sai karhe abun ga ventar ke zo, ventar ke komo da dare, ko kuma hiya ba da ventar babu ruwanki kamar biki bar gida ba, abun da ya shahe ki babu ruwanki, yaranki ke bar su nan su yi abin da suka ga dama, ke ba ruwanki shi ba ruwan shi, kun ɗauki rayuwa sabuwar rayuwa, kun sa duniya cikin rayuwarku da rayuwar da muke ba mu san ba yau ko gobe, ke baki bashi shawara shi ba ya baki shawara, konan kowa ya harkar gaban shi a tai a yi a tare a lalace. Subhanallah, kenan ya kamata gaskiya mata mu komo ga hayyacin mu, arme ba wasa bane. Yau kana arme ka koma ka ce inda na sani, mutum nawa suka yi arme suka rabu suka komo suka ce inda na sani, ɗakin nan naka na arme da karamma wani iya bidan kamar shi bai samu ba, suna nan suna zamne suna bidan irin shi ma ba su samu ba. Kenan kakkai inda na sani, ya zamanto mu zanka ba junan mu lokaci, mu zankato ana zance ana hira ana maidawa, a zamanto ana zamna ana hira ana nishaɗi, duka shine rayuwar zama arme. Ya zamanto ke ki kyautata mishi shi ma ya kyautata miki, ya zamanto a zamna a san me ya kamata, amma an ɗauki rayuwar arme a yohi a banza. Gaskiya wannan ya kamata mu kwalkwado in kwana muke ya zamanto mun tashi da kwana. Yau arme ba abun wasa bane, yau samdi yayi, ya kamata ke tahi ke sa ki zamna ki gyara ɗakin ki, ya zamanto ke gyara abubuwa da yawa, ke zamna ke zo ke shirin ki ki zamna ki yi mai kwaf inda baki zuwa zaki tai ki wurin arme, hankalinki bai da komi sai dai ki sa riga da abokanki su zo su gani ke abubuwa na miki, shak samdi ko shak dimash, ke wance mu rigar da take sawa ma ba mu taba ganin ta ba, ke in ta sa ta ma a shekara ma ba mu gane ta ba, mu mun matsu ga shirin wance. Subhanallah, me ya kawo rabu? Kai ka ɗauki rayuwar duniya ka sa a ranka, ka matsu ka shirya ka sa rushi Allah ba inga wani iri zan sawa yau, wace irin hoda zan sawa yau, wani irin mayahi zan sawa yau, zan tai fayandi inda kawaye za su gamuwa a san dai ka zo ka yi abun kecere ne, kai ka zo a gane ka, babu wanda ake so a gani sai istil ɗinka. Subhanallah, ina duniya za ta kai mu, ina rayuwa za mu yi da ita, rayuwar da ba ga hannunmu take ba, rayuwar da baka sani ba yau ko gobe, ka zo baka da komi ka dora ma kanka, ka zo baka da komi sai dai kai kana son ka sa abun da kawaye za su zauwa su ce wance abubuwa tana gainita, wance babu kamarta, ai ke banu tun da baki da komi ke dai sai dai a gani gare ki, kayan da ko ka mutu ma Allah na tuba wani bai ya son su, bai tabowa da shi, kai ko gawa kama wani na tsoron mai ya kalle ta. To ina duniya za ta kai mu? Kenan ya kamata mu komo ga hayyacin mu,
mu zamana mu yi armen mu. Arme in Allah bai ka karshen shi ba ko me kai bai karshuwa, kuma abinda duka yayi abinda duka kai yau armen ma ka hidda shi kai inda na sani, kuma kai ne zaka yi ka tahinan ku bani shawara, wanda baka tambaye su shawara ba su zamana. Tana yi wa ita da kike tambaya shawara abin ke da kike zuwa ki ce mata ni ke gani in na tashi samdi babu ruwana, bai hana ni babu ruwana in yi abin da na ga dama, in kai inda na ga dama, in komo lokacin da na ga dama. Ke shi ma ai ba zama yake ba to in bai zama tashi tun da sai ki sheda wankanki, ki zo ki buga gogoranki, ki zo ki buga hodonki, ki zo ki zamna, ki sa rigar ki matsatsa da zai ganin jikinki ya ga siffarki da kyawo, ki zo ki zamna ki yi shi samdi inga ki ga in iya hita yake tashi da kwana. Ke yi kayanki, ke zo ke tsaltsala ke ce mishi yo abincin ki ko tamta ma abincin da za a yi yo special ne, ki ga iya hita ko zai hita ma kake ba shi dama hita. To gaskiya ya kamata maza kuma ku zanka kama ma mata. In mutum ya yi abun a zo a gani, in mishi godiya, wance wallahi na gode da abun da kike yi. Babu godiya, babu yabawa, babu shakwabawa, kai babu ruwanka, tunda ka san mata suna nan ɗai da gari. Ba haka ake rayuwa ba. Rayuwa kana yin ta ne ka yi ta yau, kowa na so a ce kana da rayuwa kwarai cikin gidanka, amma kai matarka wa'ansu matan suna kokarin su, amma mazan ne ba su kama musu. Yanda duka suka yi da mazan ba su kama musu. To kai baka ina tullan di ba sai ventredi kana baka gida, ka komo da magariba, ka zo kuma a gashi ka gashi samdi dimashi innan ya kamata ku ba lokaci, ku ba da lokaci. Ba a hana zuwa arme da sabga ba, amma kakka ɗauki lokacin da zaka tai tun da sahe sai ka ini can babu ruwanka. Wa'ansu matan saboda ma rashin dori ne, saboda ma kasa su yi dorin ne, mazan su in suna son su ta yi su zamna sai da garaba ruwansu, su dai ba kudin nan na jirgi ba ya komo ga hannunsu, su ba ruwansu. Mazan kuma su suke dibi, ai in ban tsaya ba na ci ma ai ban bata wani nauyi ba, babu ruwa na ta yi abin da ta ga dama, kar dai ta hana ni. To gaskiya wannan ba rayuwa bane, wannan ba rayuwa bane. Kenan ya kamata mu komo ga hayyacin mu, ya zamanto arme ho ba wasa bane, a zamuna a ba juna lokaci. Kenan in ka saba da haka zaka tai sai ka ragaice bisa haka. Armenka kullum iya bisa kan lilo, iya shillo wata ran abu ya ishe ta, lokacin nan kai kuma abun bai ishe ka ba. Lokacin abun da zai ishe ka kai, lokacin da ita kuma take juyowa ta ce lokacin nan take jin daɗin abubuwan da take yi, duk da baka hana ta ba, kuma ke ma biki hana shi ba, ku zamna kuka ba junan ku lokaci ba. Tana yiwa a ce babu komi sai rayuwar zama bisa gado, an zamna babu kowa sai dai in dare an zo kun iske juna bisa gado. Subhanallah. Kenan ya kamata gaskiya mu sake salo, ya zamanto ga mazan in laihin gare su yake, in matan ga laihin su yake, ya kamata mu zanka ba junan mu lokaci, musamman wanga samdi dimashi in babu dama ya zamanto an zamna ka zo ka yi girki, in ma aiki ke miki girki ya zamanto ke amshi girkin nan kina yi mishi, a zamna a ci abincinka, a zamna ka sake salon ɗakinka, ka zamna in wani rido zaka sake, in salon zaka sake, in gadonka zaka sake, ya zamanto weekend in nan wani canji ne ga rayuwarka, kai kuma wata sallah ce, tun da lokacin nan za ku zama ku fa'anti juna, ya zamna ku yi nishaɗi, ku zamna hirar da ba ku yi ba, kowane lokaci kun zamna kun yi ta, kun gane ma juna, ka zamna kai da iyalinka. To gaskiya yanzu babu wannan, duka wajen taɓarɓarewa armi ana samun abubuwan nan da yawa, musamman mata abin da ya dame su fayandi ya dame su. Fayandi tun baka yi arme ba kana cikin fayandi, sai ka yi arme kuma kana cikin fayandi. Ba a hana fayandin ba, mazan da ba su hana muku fayandi ba, ya zamanto ka ba da lokacin da kai ka samata, in ma ku duka ma'armata ne, ya zamanto wanga in kuna da tsarin ku yi tsarin ku da kowane zai samu lokacin da zai zamna gidan shi, har lokacin da za a gamuwa a zo a gama. To yau bisan shi ne muka ɗauko, in na yi kuskure ku yahe mini, kuma inda zai kamata ku ƙara, ku masu kallon mu inda ya kamata ku ƙara, ya zamanto kuma kun yi kira. Abdulrauf sai ka samu lambobin namu da su ma za su iya kira, su tsoma bakin su cikin shirin namu na ranar yau, don mu san me ya kamata a yi, me ya kamata mu gyara cikin rayuwarmu na arme. Abin da na hudin duka ya zamanto gaskiya ne ko kuma a ƙarya ne, ko kuma da kai wani bangare da kuke so a ɗauko. Ya kamata kowane ya tsoma bakin su cikin shirin namu na ranar yau. To musamman masu kiran mu wanda suke zamna dab a littalin su suna kallon mu,
duka muna ginjina musu, inda duka kuke kun ga lambobin namu nan da za ku iya kiran mu ku ba da albarkacin bakin ku ba da gudunmuwarku cikin shirin namu na ranar yau, mu san ina mai ya kamata a gyara, ina ne ya kamata ka ƙara. Yau bisan shi muke, bisa kan ma'amurata kenan, musamman mata uwana mata. Assalamu alaikum. An tashi lahiya? Alo? An tashi lahiya? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Wace malama? Alo? Alo, muna sauraron ki, muna jin ki in kina gani na. To madalla, in bata shirya ba muna ɗaukan na gaba, kun ga dai lambobin. Assalamu alaikum. Masu gaham. Alhamdulillah girkoi sabu mai nirkoi tama. Alo, irgo hangan nise. Amina alaikum assalam. Masu gaham. Alhamdulillah mai nirkoi tama. Hadiza roka gotilgeri. To ma Hadiza. Masu gaham. Masha Allah, Hadiza na kuma tiligo. Da mai baino. Hadiza mata raina da tayar yau. Wallahi ta alkulu fi halima matu zan. Masha Allah, Hadiza mata yin yayan. To mai baino wallahi bibi ne ya. Biba matiligo. Assalamu alaikum malama Biba. Malama Biba matiligo. Matiligo mata ga amni maya go dorno wala Hadiza na dungan don wani bonno. Mata fuyan. Ai siga mani ginda fa. Ai siga mani go salam kuma siga kana sai fa. Da Hadiza ninga ginga credit wala sallah sai portable ko kai ke wala ko. Hadiza mata fuyan. To madalla ya dido aikin kai sabu ai mogoga warai aran sai nodin hare. Ai nan sun da no. Ni sin da to irko ma dogaran dirko ma kan dinga da gona kan sai ago. Madalla Hadiza. To tilaberi borai kulkan gogir hanganai mai cino ga ai gogai foyon to nan da aran do musamman tilakai na borai kulkan goga hangir sai mai cino ga dubun gaisa da fata alheri zuwa gare ku na da Jattu Biba kenan. Jattu dai ai gogin fon da goi irgonda kadiyan da tawayen dubun gaisa da fata alheri zuwa gare ku. Ga wanda suka dauke mu yanzu ga lambobin nan da ya kamata ku yi kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo tambara. To madalla dubin gaisa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Hadiza madan tayar tunnan sai tilaberi. Assalamu alaikum. Miki wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ma sheri matiligo. Alo ma sheri. Mata rakari. Alhamdulillah ma sheri mata masama. Ba sai ma sheri ni kan ba ni. Ba ni samai mata na masama yana ta dama. Aine Asa maka yafi Allah. to madalla ma sheri ne wasu gido kan irsan buhun kuna wala? Oh, te dama. To madalla rugo ga hangan nise. Ai wallahi ma rama sheri. To madalla rugo ga hangan nise ma sheri. Ai da wallahi wa kan dake kimino. Kimi? Sai go zaman dira. Aha. Borfoyan goga ke ki borfoyan goga ya bebe. Bidillahi jawo ai sai maskata ki kare zo gogi. Ya dinno borfoyan borworo din kan di don da borfoyan goga du moce ci goga ba gumo. Ya dinno. Ai go hanga ni ma shari. Ni bai borai da bahi je me isi hige fonde bai. Ya dinno. Isi hamo. Isi kwai ga alfagai ha. To madalla ma sheri linyo goyayyai wala? To madalla reza no tawhatan dai komi ya tahi daidai. Irgwa barfogwar sai linyo bano. Assalamu alaikum. Alhamdulillah girkoi sabu mai ne kai. Alhamdulillah girkoi sabu. To madalla ba saura barar goga hanganaran sai. Kamar dai na yi mai riko din biyaran sai kan to aran sai na fara ko sulan kimi dai no. Ya dinno. Amma wallahi alquran kulkan boye sai ne kulkan da. Amin ya Allah. Ga hansi na mar har ka kal sur ma. Ya dinno kal suru. Wallahi sai dan biyar kulse. Allah ka karo dai binaira. Ya dinno. Ya dinno. To ton diga tonta. Ya dinno fa. Wala tantan ya. To madalla. Irgin fonda kai zane kala ba sora.
Dubin gaisa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci. Haka muna da wani bisa waya ne Abdulrauf. Assalamu alaikum. Alo Tambara. Assalamu alaikum. Alo. To madalla. In busu shirya ba muna ci gaba da shirin namu wanda suka dauko mu yanzu cikin shirin Tambara ina kwana. Yo hira ce muke yi gaskiya abubuwan tabarbare wanda arme yake kawowa. To ni na wadi kwatamci kaɗan amma ina jira da gare ku wanda suka dauke mu yanzu ya zamanto kuma kun ƙara muna bisa kan wannan maudu'i namu, ya zamanto an ƙara muna inda nayi kuskure ko inda nake son in ƙara, inda kuke ganin ban yi magana bisan shi ba, ya zamanto kuma kun yi kiran mu don ku fahimu shawara bisa kan mi ya kamata a yi, mi ya kamata a rage, mi ya kamata a ƙara, tunda harakokin mata sai a hankali. Ɗawainiyar duniya ba ta ƙarewa, sai dai ka mutu ka ƙare abinda duka za ka yi, sai dai ka rayuwarka ta ƙare ba a ƙare ba. Duniya sha'aninta kullum tana nan, kenan in ba ta ƙarewa sai tashin duniya. Kenan abinda duka ya kamata ka yi, guzuri ne muke bida kenan ya kamata abinda da za ka yi ka san wannan hali da kake yi bai da kyawu, ya kamata ka gyara shi don ka samu guzuri. Assalamu alaikum. Alhamdulillah wa assalamu alaikum. To madalla, dubin gaisa da fata alheri zuwa ga anya minata, ina jinjina miki wa gaziman ma ina jinjina miki ai baba ban mance da ko ba dubin gaisa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam. Hello. Alhamdulillah girko sawa. Alhamdulillah. Alo. Alo irgo maranse. Alo mataran kai. Alhamdulillah irgo maranse. Ino go mara sai mataran go mata ganam. To madalla mai no girse linyo go. Amin tan biya. To madalla amina ifo ani girga ton tayar sigirara. Wallahi haiku din kan jirgi cikin jirgi sala na kallo gargama ala hayyan na go wai baraira ihan na ila la go ila han na go wai baraira go ar baraira Ya dinno. ila la go wai baraira go al baraira. Masha Allah. Ya dinno. To madalla. To irgin fonda goy akwai wala Isa ba albarayan go kan to mun mai masola ma haikuri sigidi ni kadadi fasata. ya dinno jaraba no kirko jaraban di sai kaddar ma duwa da irko mi kanda. Ya dinno. Amin albo wai baraira mo go na albaraira ai wai baraira mo go kai isi sola kurnya sai ba su da kurnya. Ya dinno ibasi Wa go akwai kurai. ya dinno akwai kudura. Ya dinno. Iko mirfa hamandi. Allahumma amin. Iko mirfa hamandi ya Allah. Amin ya Allah, amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zane kala ba saura irgin fonda goy dubun gaisa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke sauraron ma dai wannan lokaci ko Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Anta lafiya. Dan alhamdulillah mun gode ma Allah. Ake daga Karnawa. To madalla yan sarnawa muna gaida ku. Bismillah gudunmuwarku. To madalla gudunmuwarku. Na ga sallu da kuka yau. Aha. Da harakan mu ta duniya yanzu da ake ciki da mata da maza. Sai dai Allah ya shirye mu. Allah haka dai ne sai shirya Allah ba. Wajen maza akwai maciya amana. Kwarai ko. Wajen mata muku akwai azzalumai. Kwarai ko. Kowa yana da nashi tarbiyya. Haka. Amma dan Allah dan annabi mu koma mu tsugunna mu sansani ƙasa mu koma ga Allah. Kwarai ko. Shi dai yayi saura. Mu rage wani abu saboda ba nan kaka yi ma ba gobe. Kwarai ko. Gobe kake ma. Muna yi wanda mun ka ga dama nan cikin duniya. Kwarai ko. Bila kada a tsaza mu karko cikin ta. Haka. A tsaza mu karko gaban Allah. Kwarai ko. Nan da haka abin da duk ya kamata kai namiji in kai namiji nauyin gida ya ɗauke ka. In ka san ka sa kanka. Kai kuma ka dace ka mai da kanka mai sa wando. Kwarai ko. Ko kuma mace ko ma kasa karkashin namiji ki san da sanin arziki hankali ba ke ga ki bugun gaba. Gaskiya ne. Ki kanki ba. Haka. Ko ma kasa ke kuma har ya ki ɗa magani. Idan ki bauta ma arminki in arminki taho bauta ma. Kwarai ko. Zuciya duba su aiki. Ki ce Wannan gaskiya ne. ma armin kuma har ya kike kiyan da kinka ga dama ba yi. Ba ta yiwa. Kenan dan haka su mai da hankalin su waje guda. Su nemi gobe ga Allah. In mun ka ce zuciyar mu za
mu biyu wallahi akwai aiki ranar lahira ana tare da masiba kwarai ko shi ya zama an ne ba kokarin da abin duniya abin duniya an samu mutuwa mu wallahi wallahi mun ka tayi lahirar mu ta ɓaci kenan kuma abin duniya mun bare shi duniya kwarai ko kenan kai aikin banza idan Allah mu dubin kanmu da kyawu mu dubi kanmu da kyawu tarbiyya tsiya mu ba su tarbiyya masha Allah ba naka ba ko na wani ka gani ya lalace ka zan jawo hankalin shi kana ba shi tarbiyya sai ka gani wata ran in zai ji zahin maganin ma'ayin shi ko ga abokin zama yana jin zahin magana da abokin zama ya gani sai ka ga wata rana abokin zama ya taro maka ɗanka kwarai ko sai ka jawo shi ka sa shi ga hanya ka kwarai wannan gaskiya ne amma in mun ka ce mu taru kai ta bakin ciki ko kana jin daɗin ɗan wani ya lalace kai kuma ka ƙara Allah shi ƙara lalata shi bai yi kyau ba bai yi kyau ba kai ma da kanka sai ka samu lada kwarai ko bai yi kyau ba dan Allah dan annabi jama'a duniya mu taru mu ga abin kwarai da duniya haka mu bar son kai shi ne daidai mu bar da zuciyoyin mu aikin banza na duniya namun banza ta duniya da cin kasuwa aka zo yi wanda ka kuna mu Allah shi muka ka karka mu asara haka to madalla godiya muke yi godiya muke da wannan gudunmuwa da kika bada kuma ya zamanto kuma ya cikin kulluwan da ake so ya shiga muna da wani bisa waya assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum salam ma sheri ni runi dulinyo wa alaikum salam ma sheri matiligo ma sheri matilkani aina kuna masa masin da rezo no mutum bani alhamdulillah ba gori dai no to ma da largo an gani sai problem ke rezo no goru yadin daino man taran do haro girbai wa kuli yadin no to ayye ma sheri wallahi sanno karan kan zo ko na gon jama'a masha Allah kun kunur go zamani ra ko ji je ki bakaran da ma sheri wodin wo chimino borai go ji no iti hi jal balar bai iti hi da da bai di wala ya ni kuri go hije ke isko ga alfagai ha kan ga hije wanda bai sai ha ya dinno ba ayar sina fa barkul fundi ba ina bate hije da hije da bakaran di hije ta burkuni ita ya dinno irko ni ba ko da wai borai din ta ga dikin in wai burhanai gono alburhanai gono wodin wo chimino wai gorja san sai gono alburja san sai gono ikulu gono ya dinno ikulu gono kan bahin kano ga chornyo ne amma son dai wai gore tv la jama ne kada gore no gore ni dai su wadi ya din dai wai gore no gore ni suri ko gore tv la ni dai nin bora ji nin kan da yin bora nin bora kai nan da nin bora wala kai kai aman su ya dinno albaran gon hu kun wai gore su ta ban kare ita wai gore wayan biyan bai ita ban kare da ijo ya dinno biyan bai to wannan ni dai no ma sori wallahi man tihi geno san zamanu worawo bon kare wo sanni wo fa fanda to titi ga yi wani ma wallahi ma oi gore ga zai gal gore dai wo titi ya dinno billahi ya gore go kin su ya gore go kin su titi ni da al gore ma ina barmai inda ya hale titi billahi ya dinno kimi fa to ba ka iya iwan isai kin no gore aljanna go wani su gore man sirri ya dinno barkul mu bayana ne iwai mai ne ikai ne ni bi wala bar mu bayni alhaqo iki bi da ba ka wai koyan mu kazalika an gai mu man gai dondodi ya dinno fa ikulu era go abu iki kai gauri hina iki ta kai ku ya wa kuli go kwara ra ga ya dinno ker go mare ir ko ya ka su bo ko mare no kulkan da al borai no duwai borai no wara kulmu an ya dinno kulminga go yo bai kulminga murado bai kulmu bai to ti hije na fa ifo no hije ga bai ifo no hije kiba ya dinno irma duga hallasi irgil fonda goy ma sheri zane kala masama likita bokan turai mai irgil fonda goy to madalla dubun gaisa da fata alheri zuwa ga duka wanda suke sauraron ma daidai wani lokaci muna da wani bisa waya ne assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh an tashi lahiya kalau alhamdulillah to madalla gudun moku ya ayyukan naku mun gode ma Allah gaskiya Allah ya taimake ku ya kara muku gaskiya Allahumma amin da tare da umma kira wannan zance da wannan bawa Allah ta yi yanzu da ta huce ta faɗi gaskiya kwarai ko ba aure yanzu mata ke yin shi tunda mata yanzu su ne ke haƙuri abubuwa da yawa kwarai ko suna da haƙuri kai sai ki ga namiji
ya aje mace bai san ranar ɗinta ba. Kwarai ko. Yanzu in kwalliya ta za ka yi sai dai ka yi ta ka tafi kasuwa. Kwarai ko ka tafi in ka wurin biki. dawo sai ka zo ka ɗauki wasu kaya can wanda ba su kamata ka sama matarka. Kwarai ko. To ke da wannan bai yi ba. Bai yi ba. Kwalliyar mace da ta namiji duka an ce kowa ya yi ma maharramin shi. Kwarai ko. Ke mace ki yi kwalliya ki jira miji yana can yana yawon garin shi sai karfe nawa na dare yanzu. Sa'an da ya ke kin da shi da jiran shi ma har kin hidda kwalliya. Sai kin santa. Kwalliya har ta shahe. Ma da lakin gani al'amari sai dai a hankuri fa. Wannan gaskiya ne. Sai dai mu ta hankuri mu mata Allah Ubangiji ya ƙara mana hankuri. Allahumma amin. Su mazan ma ban ce ba su da hankuri ba tun da mazan ma akwai nagari. Kwarai ko. Akwai maza nagari fi su da kuma da suka san abin da suke gari ba daidai ba ne. Akwai nagari haka na su ma mazan. Haka. Allah Ubangiji dai ya shiryar da mu. Allahumma amin. Allah ya aza mu bisa hanya madaidaiciya. Haka dai muke roƙo. Bare wannan dai muke fata Allah ya taimaka. Mun ko gode Allah ya saka da alheri. Amin. To madalla dubin gaisa da fata alheri da wannan gudunmuwa da kika bada ya zamanto kuma wannan gudunmuwa ya shiga cikin kunnuwan da ake so ya shiga. Da fatan dai wanda suke bin mu sau da ƙafa sun gane bisa kan wani shiri muke. Tambara ina kwana za mu ɗaukan wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. An tashi lahiya? Lahiya Allah ina kwana. Alhamdulillah wace malama? Wace malama? To madalla in bata shirya ba mu doki na gaba. Assalamu alaikum. Kace da Tilabe. Ban shi ba? Hassana daga Tilabe. Hassana daga Tilaberi. To madalla Hassana barka da shiga cikin shirin. Gudunmuwaki. Alo? Barka da wallahi. To madalla. Wallahi wannan mace da ta riga ta wuce Allah ta saka masa da alheri. Allahumma amin haka ake so. Albarka dai ba ta faduwa. Wallahi wanda ta wadin nan gaskiya na. Haka. Wallahi gaskiya dai ta wadi. Tunda abubuwa komai dai sai a ce dai matan dai su ɗauki haƙuri tunda annabi ma da ya leƙa cikin jahannaba aka ce mata sun yi yawa kenan mu yi ta ƙoƙarin ganin mun ceci kanmu da kanmu. Wallahi. Wallahi nan da muke. Wallahi. Nan da muke mu uku wala ɗauki dare daban na rana daban ni da abba. Subhanallah. Subhanallah. To Allah ya taro. Allah ya taro maza harkokin sosai dai a hankali nan ya kamata. Albarka. Amin Allahumma amin. Allahumma amin. To madalla. Haka ne muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. To madalla in kun yi kira ku zan kai yawanto in kamar kuna da zancen da zaka hudu ya zamanto kana hudu shi tunda abu ne da duniya duka tana saurare ko wani na bisa layi ya san shi ma ya magana. To madalla da fatan dai an gane muna masu kira. Alo muna sauraron ku. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An tashi lahiya? Alhamdulillah Malam Bashir. Ya lauya ne da dama ya iyali. To madalla an gode ma Allah. To ya haƙuri. To sai ma'aiki ka ji bisa kan maudu'in da muka ɗauko yau ko? Lalle na ji kun ɗauko maudu'i wanda yake kamar alkurani ne kuka buɗe. Masha Allah. Allah kama muna. Gaskiya ne. To madalla. Kuma yana da kyau kamar yadda kuka ɗauko wannan maudu'in ku karantar da mata da suke ma mazan su hira. Haka. Saboda akwai wasu mata da su abin da su zama miji da miji na zai su zauna. Sai kai magana biyu ko ku faɗa su za a yi. Kwarai ko. Sun yi nufi irin wannan zai sa mutum bai iya zamnawa gida. Haka. Ka zamna gida ran da ka gane maka hira mai kyau wata kila ina abu ne ake so gare ka. To ka gani. Da kwai haka nan da kwai. Ko kuma in kana so ka zamna gida din ma. Na farko sai ka zo ka cikin mace kasa ba ta shirya ba. Saboda Allah da Annabi babu wani shiri da za a yi ka zamna ka kalli cikin da kake. Saboda haka mata su gyara. Sannan ko ku karantar da su yadda za su yi mazan su hira mai daɗi. Idan ma kana son abu da miji ya fitin za ka neme shi ka neme ka tabbatar da yana cikin kwanciyar hankali
masha Allah wani ina son abu kaza haka kuma kamin ka tambaye shi ka bari sai kun yi hira mai kyau mai sa hankalin shi ya komo ya kasan da kana iya magana cikin shirar nan yawa domin cikin nan sai ka ko da wani ma sai in tambaye ka abu kaza haka ga amma ko wani lokaci sai kamar kana cikin damuwa sai ka na kan ka sai aiki tambaye ni ji abin da kike so haka in gani kai tsaye sai shi in yana da daga nan yana shirya ma ya bada da haka wallahi akwai abu yawa wanda yake hana maza su shi na tsaya wurin da mata su da mata sannan kuma su kuma maza wa'anda suke ba su tsayawa su yi zuwa mai wurin matan su san da bai gaskiya ba su da kyautatawa. Ina iya tambaya guda ko? In sun yi tambaya Allah ya kuma aika za a ba ki. To madalla kamar yanzu lokacin samartaka yaya ne samari suna hakuri da 'yan mata da walakancin duk da suke musu to yaya ne na macekka ta matarka halali kada ba maza ba su yi hakuri da abubuwan da su maido hankalin su yanda zaka yi kai ka kasa wani to dan me yasa cikin gida mata mazan ba su gwada mu matan su da kin yi kyawu kin iya girki na gode Allah ya sa miki albarka Allah ya sa mu hada gidan aljanna Allah ya sa haka da haka duka baka yin shi amma dai kuma lokacin da kake sama ana samartakan nan kana in ka iske wani ko kuma kana son ka kasa wani ka iya kalmomi masu kyawu gaskiya ne kana iya magana tana rangwada ta san duk abin da za a gaya mata ta jawo hankalinta kwarai ko to gaskiya sai in ce kamar rashin sanin abin nan ne kamar rashin sanin daraja auren ne saboda yadda kai ma wancan sai ga magana mai daɗi hankalin su ya kwanta to wannan ko gida ma ya kamata kai kokari ke mata magana mai daɗi yadda hankalin su ya kwanta haka shi ne aure saboda aure yana da daraja da yawa kwarai ko saboda haka annabi ya ce ni aure mu ayyawa ni alfa'il da ya ta ta jama masha Allah saboda haka idan mutum ya kamata kai matar ka san kullum da mu ka yi mata magana mai daɗi wanda ko ba ka tana tsirawa da kwarai ko wanke gaskiya abin da ya Allah ya yi albarka na gode ki sai ta sani to ka gani shi ne ragowa kaɗan ga mazan Nijar wanda ba su yi kenan to Allah ya samu gane Allahumma amin mu duka Allah ya samu gane mun gode malam Bashir wato madalla mun gode zakallahu hayya mun gode Allah ya saka da alheri da wannan gudunmuwa da ka bada haka ne muna da wani bisa waya assalamu alaikum an tashi lahiya kuma walla alhamdulillah girkoi samu mai nirkoi tama kadi matini go kango tilberi kango manga park kango to irgo ga angani sai kadi ai siga ma an kandi gone ai nanan bakara ko kalo to ma dalla kadi irgir fonda goymo ni gin me da fakara wala ai ne ni gin me da fakara irko man har kidan fakara ta alhamdulillah irgir ko sabir girgin fonda goymo irgo ga ran sabu to ma dalla kadi irgin fonda goy to madalla dubin gaisa da fata alheri zuwa ga duk wanda suke kallon mu a daidai wani lokaci musamman Jaminya ko shirin ya wuce wani tana zamna dab da telanta tana kallon mu Jaminya mun gode Allah ya saka da alheri mamma Abdulkadir mamman Mustafa dubin gaisa da fata alheri zuwa gare ta muna jinjina kike ina da wani bisa wayani assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh shiri an tashi lafiya alhamdulillah mun gode ma Allah wata malama sura ce ta dawo to madalla gudun moki nike ma shiri wallahi lokacin da kake samarkin da mutum ka duka kuma maza akwai su daban mata akwai su daban kowa da kala wallahi kowa ka kai ni ne kai wanda abu amma wallahi rada dukkan so gidan shi wallahi sai ya ma wata ma sai juye ma kai to ke gani wallahi amma in gida ne lokacin da kake duk abu da kai abu kada in kai sai ya kanka to ke gani amma in ka zo gidan shi wallahi sai a hankali suka mazawa akwai namijin da in kai salliya wallahi ko ni ta nan ba ki ruwa bai to ba ke gani ba ko mu duka wannan ne ma maza ba su ya kamata su ma su sake wajen abinda duka kake yaba ma matarka kana ma matarka kana son ta ma a ƙarya ma ai ba haramun bane kai namiji ba a rubuta maka to kenan mi zai hana ka yi abinda ma ko ka yi shi ma ƙaryar ma ka gwadi da dan a zamna lahiya wallahi a zamna dai lahiya ka yaba matarka ka gwada mata tana da muhimmanci ka gwada mata babu wani abu da kake so in ba ita ba ya ishe ka ba wani abu suke so ba ko abu da su a ba su muhimmanci su a san da a darajar tasu
me ba su ba mata lokaci su ban kira su yi musu kissa da to ke gani da shi ne ma wancan namijin tambaya tunda ya faɗi abubuwa ya faɗi laifin mata ba na ne ke tambaya shi maza akwai na kirki ne wallahi akwai kirki ai ko da kai wallahi mata tana da muhimmanci gare shi kwarai ana samu iya ba ta girman ta kwarai da yawa ma da kai su madalla kuma haka da kai da yawa wa'an ga masu abubuwa ba su kula ba su boki mata mace akan komi ba ita mace ba kowa ba ce akan komi ga su da kamar su to ke gani wasu ka ganin su tana birge su amma namiji shi ba babin da ya sa mai kai to ba ke gani ba wallahi sai a hankali wa Allah ya kama muna Allah ya shirya mu da mazan duk Allah ya shirya mu haka ne kama mu ku san shi mamashi to mun gode Allah ya saka da alheri madalla masu bibiyan shirin mu kuna bisa kan tambara ina kwana na ranar yau da kuke iya samun kowace rana karfe 9:30 zuwa karfe 10:30 muke ruhe wannan shirin muna da wani bisa waya ne assalamu alaikum to madalla sai Siraji Sani da dotan kana cikin koshin lafiya ba ma Abubakar Sadiq da madam muna jinjina muku mun ji muku ba saura ba da amaryar taka Halima shi ma muna jinjina muku duk mu muryoyin ku ba assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu assalamu alaikum an tashi lafiya na wallahi to alhamdulillah wani malami sanyi ne to madalla gudunmuwarka muna laya alhamdulillah lau to madalla Allah yanzu maza da mata duka sai da hankali duka suna da laifi wani bi yarinya kana yi mishi hira bai goda maka ma wajen halin tana da laifi amma an ka kawo gidanka sai ka ga ta sake to kamar kuma maza kuna iya waɗin laifin da matan suke yi matan kuma suna waɗin laifin su kenan kaga sai a samu gyara gaskiya haka ko tsakanin su suna yin su gyara ma sai kai ma wani ya zo ya ji abin da ake kwarai ku a can ma le problem de famille c'est résoudre a dai kakka bari wani shi yanzu kamar misali matan mutum matar ka da ke in kayi mai laifi ka isa in ka dawo yana iya gaya maka wani kaga abun nan da ka yi ba daidai na ba kwarai ko a sasanta wanda yana da hankali dole shi ya gyara kwarai ko haka ne to dan kai ma ko wani ya zo yayi wani abun da ko ya zo yayi wani magana tsakanin kuma in ya gaya maka wanda ya san wani abu ne yana gyara ya yi kama a ce mutu ya aure a lokacin da an ka aure a jiriru sai mutane duka daga baya ka gani suna sai gidan wani wanga ya sai gidan wani wannan bai kamata ba haka bai yi ba wannan ne zai yi to madalla godiya muke assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu kamar yadda Bashir ya faɗi da wa'ansu matan ma ba su gane yanda da kai wani inda har yanzu bai gane mijin shi ba bai iya sani wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu alhamdulillah girko sawu mai ni koyta mo ara gar ko dai ne ko ma da layar har gar kai goga an gani sai ai ma ko ni ke mo ko go jara dai to ma da lai dai maka ko ai go kala da kin ka ha ko amma ai wa ko da kuma jin ya to da aha in ko mu borno dai ake mai al'awodin dai ne gorga mare amin ajino Jorani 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 kan shi man jibo zan burgira ajino godai mai rano mai ya dinno Kuza galara hannun ne tarbiya ki koi su a kwara kudin da kwara ki tarbiya ta mai ni gida ka tela ga kai na fo ni no da kai ni gote ni kan tuwai bora ni ne burti lana wakan ni gote bai sai zalara ai ji bar mai yankai na ce ya dinno da dole ka fa aran gure wa mace ko dan fara bare wa za fara zan kanobo ya dinno din da wana ganin tunan min da su go masla ya dinno din da wadin da bar mai yanwa mance ko ne ka da ko ne mun sun do wakalan da koi ga masha Allah ni duwawo ni ibada kan ni ga ware koi ga ni jingarora ya dinno in tuno gabar ta dinno siga kai da sai ni siga furin da har kara ni sigin da yi wallahi da kirkoi Allah ta'ala ba a ga ga ka ganda wadin cimi amma irin wai borai mo irin wanda masala fa gumo mun ne bora sai mun ne gite ya asike mu mu fitir mu fatta ko aran da a wasu fatta ko ni kele din da ya madan ni wala ga bar mai
asite bar mai yansi da wodi sarai ko no barga kande sai no dan wannan din wato mai injiniyo ra full mo problem mo man tini jar na ko baro dal baro da matsala to irko mir botu irko mir go ware ya Allah ya ware barko ga amir margu amir kanda amir ne ji albarka kan Allahumma amin zan yi albarka ga babu mu dirfa amase to wodin kai a gaba gumo irko mir no suru amin amin to dai kiti Allah ware irko ga no borai bacere irko mare mo no sufura amin Allahumma amin da haka ko kan gace ne mo zan bin no irko ne barkan bisin wanda hanno wallahi ya dinna bisin mo su halciyo ma ya dinno kimi sai ko borai kiga dinga mu wanda ya ma fa aha o irin goci ba da ya mai goci irin gwaji ne sai irin goci bane to madalla ko min ne dai bane Allahumma amin irgin fonda goyi da wannan nasiha da ta bada fi sibidillahi ta ƙara komi kuma gaskiya ne kuma Allah ubangiji ya kama muna kuma haƙuri ne mata suka shi juna in mun dai hika haƙuri ai ya hika dacewa haƙuri ne mutane suka hi juna to madalla muna da wani bisa waya ne assalamu alaikum wa alaikum assalam an tashi lahiya alhamdulillah to madalla wallahi zan san da baiwa Allah nan sai gaskiya ne haka maza akwai matsala mata ma muna da matsala haka matsalolin bisa amma wallahi haka ne matsaloli kowa da irin nashi kwarai ko wannan baiwa Allah nan tace in ka zo wajen fakare akwai wanda in ya zo wajen fakare bebi yake kiran budurwar shi kwarai ko amma da ta zo gida bebi ya kare kwarai ko kin gani ko haka bebi ya kare ko an kire iya ta a kire shi haka aure ba guda bane lalle aure abu ne mai daraja kwarai ko shi yasa in zaki ba da auren ex wallahi ne musulmi wanda ya sa aikin shi kan daraja aure kwarai ko ba ki ɗauki iyalin ummi suna da kuɗi da ki ba ƙaton jahili yake ta gallata ai yanzu matsalan niyyar kenan ba a tsaya da yake da yanzu mutane abin da ya dame mu kenan ba a lisanin addinin ka ba sai da abin duniyar ka babu bincike yanzu to ko talaka ne inda yana da addini wanda ya san darajar aure ba shi aiki yana kame miki ita ya san darajar armi amma ta dauki ya ce ba ƙaton banza can shi yana da arziki bai san yaya ake yin aure kuma ai karewa yake yi abun da in na yi shi yalla Allah yana kama ni da wangara bai san wanda in ya yi shi daidai bane ke ga wannan ko ka ba shi armi ka ba banza haka kenan duk abun da kai ga kuka da kanka wannan gaskiya ne wallahi lalle gaskiya mata suna cikin matsala armi amma mu dai matsala ma bisa matsala wallahi matsala bisa matsala wa an su ba su da ma bakin magana yanzu haka hirar da muke wannan yau kamar Qur'ani ne aka buɗe su da ni da miji ni ko ɗaya rana ni wani bai ce a zo a saurare da ni da mijina ba. Masha Allah. Wallahi alhamdulillah gaskiya. Masha Allah. Mu kai muna cikin godiya Allah. To madalla haka ake so. Muna fatan duk matan da Allah ubangijin mu Allah ya ba su irin wannan damshin. Allahumma amin. Allahumma ubangijin mu Allah ya ba kowa kwanciyar hankali cikin Allahumma amin. Allah ya ba mu izinin biyayya da aure da ni mutum aljannar da Allah ya yi nuna tanadi. Masha Allah. Na gode Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. Ubangiji mu Allah ya sa mu duka mu gane. Allahumma amin. Allah ya ganar da mu gaskiya. Mun gode kuma zakallahu hairan wannan gudunmuwa da kika bada Allah ya saka da alheri. Dubin gaisa da fata alheri ga duk wanda suke sauran mu suke kallon mu a daidai wannan lokaci ga wanda suka doke mu yanzu. Muna cikin shintirin tambara ina kwana ranar wato duka kuke samu shi. Malama ina kwanan ku. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wani malami? Alhamdulillah. Wani malami? Daga birnin Agadas ne muna muku fata alheri. Kayya, muna muku lale marhabu. Daga birnin Agadas ne muna muku fata alheri. To madalla godiya muke yi gudunmuwarka. To a gaishe ki da ke da ma'aikatan tambara duka. Masha Allah godiya muke. Gudunmawa sami na tashin ana magana laihin maza bai ji ana cewa matan ma suna da laifi ai ko? A'a ka sani shirin bisa kan laihin mata ne amma matan su suke wadin laihin maza mazan kuma sai su wadi laihin mata. Ina shi. To madalla. To su me yasa matan su in muka je muna son su da aure su ma suke mana ƙarya sai sun zo sai mun kasu gidajen mu sai mu ga ba haka nan bane. Me yasa haka? To ka gani ana baka amsa. Aka bi san mazan su ma matan suna da laifi. To ya kamata a bani amsar nan ina sa haka.
kwarai ko kamar yanzu mata in sun zo kuma ba haka nan bane kamar kana yin hudin laifi kaɗan. Ya kwarai radio tambara a tashi lahiya daga birnin Agadez. Madalla godiya muke yi yan Agadez muna muku lale marhaban kuma gudunmuwar da kuka bada dubin gaisa da fata alheri zuwa a gare ku. To madalla muna da wani bisa waya ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To madalla kun shi dai da an Agadez abin da ya bada ko da bai bada kwatamci ba kaɗan bisa kan inda za a zakulowa. Tunda shi yanda yake wadi tana yi wa munan da muke gane ba da nan bane. Wi assalamu alaikum. Wa alaikum salam. An tashi lahiya. Lahiya lau. Wani malami ko wace malama? Samira ta. To madalla gudun wake. Wallahi da wakan wati kim daino. To madalla aha. Ni bai iya Hausa na ba. Irgo ga hangan nise. To gawan ko. To madalla irgin fondo wani ma? An ku jira kana ise. To madalla ni mu fondo ko kan ni nirka radio dan girke ni ma? Wallahi ba ko yau. Alo. Irgo ga hangan nise. Ba ko yau da kan dani kaninda. Ai siga ma? Ba ko yau da kan za ini da ni kaninda. A danga da kayan zara ki ta yanga ni ga kanin da akwai ne subhanallahi. Isi ba ni mai akoya. Subhanallahi. Wallahi daino. To madalla ai bai wanda kai nai dinno ga te zama isi ba nyumai yan isi ba har ya na malambi ga igana iga talo da ke. A igana iga talo da ke. To madalla irgin fonda gwai dubun gaisa da fata alheri zuwa ga wanda duka suka yi kiran mu kuma suka tsohon bakin su cikin shirin namu na ranar yau. Muna bisa kan tambara ina kwana da ranar yau duka kuke samun ta kuma muna kira da 'yan kasuwa ya zaman to kun dauki nauyin shirin na musamman tun da na iya baje kolin ku ana faɗin sana'o'in ku cikin wannan shirin. Alo tambara. Wi assalamu alaikum. Alo? Alo. Ana muna jin ku assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na kwana. Alhamdulillah mun gode ma Allah. Alaikum salam ina kwana. Alhamdulillah wani malami? Alaikum salam ina kwana. To ni dai nayi ta amsawa. Muna sauraron ka. Malam Haruna ne. To Malam Haruna gudunmuwarka. Malam Haruna ne. Gudunmuwarka. To ina ji in Malam Haruna ya zo bai bar shi magana ba muna iya daga shi mutu wani assalamu alaikum. Nace yanzu alkaran kariya ce akwai. To aha. Alo? Da wani bangare muna sauraron ka ita magana duniya duka na sauraron ka. To madalla. Abdurrauf kana iya sa muna ka doka na gaba tun da gaskiya ni na ina ta kuwa nan ba mu gane mu juna rezo ne ba daga laihi na bane. Da watan Malam Haruna in kai kira in kana jin mu ya zamanto kana ta magana ana sauraron ka. Rezon dai yanda duka ne mun kana magana mu muna bada amsa. Muna da wani bisa waya ne assalamu alaikum. Ko da yau bamu ji muryar ba ta wai baba malamin da bai faɗin sunan shi ma yau bamu ji muryar shi ba da fatan dai ana cikin koshin lahiya dubin gaisa da fata alheri zuwa ga reku. Muna da wani bisa waya ne ko da ma an cire lambobin ina gani kenan lokacin namu ya gwada muna da kama sauran muna ɗan mintunoni kalila kenan shirin kenan ya kusa zuwa fen kenan ƙarshe. To madalla haka ne aka ce daɗin laihin daɗi ƙarewa haka ne dubin gaisa da fata alheri an zo an mini sin an ce lokaci ya yi kuma kowa da lokacin shi yake aiki kai ma ka shingida tabar makka ka zo wani ma ya zo ya shingida nashi a bisa kan shi ne ko ka yi kira ma baka samu sai dai ka tarbe mu a wani shiri rana wace duka insha Allah kuna samun shirye-shirye bisa kan zamantakewa arme a cikin tambara ina kwana dubin gaisa da fata alheri ga duk wanda suka yi kokarin kiran mu da wanda muka yi ma laihi da suke zamna sun san laihin su ne suna zamna mu dai ku yi muna gawara bina mu dan yahiya wanda kuma suka ji dadin shirin da suke ta tsoma bakin su suna hadin laifuka suna bada gudunmuwar su ma mun gode musu Allah ya saka da alheri. Aka ce laihin dadi karewa kun shi dai bisa kan maudu'in da aka yi kuma aka ce in kunne ya ji jiki ya tsira mu dai mu ce mu iya ba mu kware kwatamci ne da bisa kan abun da malamai ke wa'azi bisan shi mu ma mu ɗauko mu zo mu kawo muku shine muke wannan shiri bisa kan zamantakewan mata shiri ne da yake dibin maza iya dibin mata a madadin wanda duka suka sa bakin su cikin wannan shirin da suka kawo gudunmuwarsu muna musu mun gode Allah ya saka da alheri sai in ce a madadin shi Abdurrauf da ya haskaka mu da kamera 3 da kuma shine wajen ya danna nan ku ji muryoyin mu ku gane mu yanda kuke gani kuma a ji muryoyinku
to madalla a wayarka ta hannu kana iya samun mu in ka shiga cikin YouTube kana samun mu a wayar mu ta hannu insha Allah a wayarka ta hannu a kai tsaye kana samun mu kuma kana iya dibin shirin a kowane lokaci da kaga dama. Ni Halimatu Bukari nake ce muku assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu mu gamu a wani shiri.